Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kyawawan 'yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da zuwa Cyberxploit Hausa, barkan kuma ku da war haka. Kamar da kuka sani muna tattaunawa game da Python programming ne. To insha Allah a bidiyon mu na yau za mu tattauna game da input function, ma'ana function ɗin da zai baka dama ka shigar da bayananka da kanka a cikin console ko kuma a cikin terminal ɗinka. To kai tsaye za mu je ga wannan bidiyo. To za mu shiga, na farko za mu je mu nemo VS Code ɗinmu sannan mu shiga. To bayan ka shiga a cikin application ɗin da kai creating ko kuma a cikin Python file ɗin da kai creating, za mu je na farko misali za mu sa input kamar yadda kuke gani wannan shine function ɗin. To za ka iya zuwa ka karanta game da input me yake nufi me yake yi kuma. To wannan shine. To kai tsaye mu je mu sa input sannan mu ce za mu sa call invitation commas. So za mu ce misali shigar da sunanka a nan kamar yadda kuke gani. So za mu ba da space. So za mu yi running code ɗin nan mu ga me code ɗin nan zai bamu. So bayan ka yi running kamar yadda kuke gani ya sa mana shigar da sunanka a nan. To bayan ya nuna ma haka za ga mouse din yana clicking a wajen. To kamar yadda kuka gani za ku iya rubutu a nan wajen kenan. Misali sana zai kana danna enter za ga program din ya fita kai tsaye, ma'ana yayi executing ya ce sunana zai. So misali inda za mu ce ya bayyana mana ya zai, so kai tsaye a nan ba za mu bar shi a haka ba. So za mu mayar da input a matsayin variable. Misali ya musa suna na musa equal to. Kamar yadda kuke gani suna zai sa mana input shigar da sunanka a nan, ma'ana abin da input yake nufi abin da ka shigar to zai store din shi a matsayin variable din da muke kira da suna. To kai tsaye za mu running code din nan mu ga me yake nufi. So kai tsaye za mu running kamar yadda kuke gani shigar da sunanka a nan misali Yusuf. To kamar da kuke gani dai duk da haka bai ba mu wani abu ba. Za mu yi printing ɗin suna mu ga shin zai ba mu wani abu. Print suna. Za mu zo mu yi running ɗin code ɗin. Bayan ka danna run kamar yadda kuke gani za ga ya sa mana shigar da sunanka a nan. Misali zan sa Abdul Rahman. Ina danna enter kamar yadda kuke gani ya sa Abdulrahman. So misali muna so mu ƙara wani abu mu sa bari mu sa string addition kuma kenan mu sa sunanka kama suna. Bari mu ga me wannan code din zai bamu. Kamar yadda kuke gani ya sa shigar da sunanka a nan misali Musa. To kamar yadda kuke gani ya sa mana sunanka Musa a matsayin result ɗinmu. Wannan shi ake kira da input function, ma'ana function ne wanda yake baka damar shigar da bayani a cikin terminal ɗinka ko kuma in ce a cikin code ɗinka kamar yadda muke gani. So yanzu misali za mu ɗan haɗa ƙaramin application wanda zai tambaye ka sunanka, shekarunka da kuma aikinka. To kai tsaye mu je ga wannan code ɗin kamar yadda kuke gani. To za mu zo nan bayan mun sa suna, su za mu zo mu shekara ta compute wanda kuke gani zai tambaye ka shigar da shekarunka kamar da muke gani. Sai kuma mun ce zai tambaye ki aiki kuma je input shigar da kuma bari mu ce wani aiki kake yi. Wani aiki kake yi ga farce ne. Bari ne clearing wannan terminal ɗin cls. Bari ne killing ɗin ta gabaki ɗaya. Wani aiki kake yi. kai tsaye kafin mu printing bari mu running wannan code din mu ga me zai bamu.
an gafarce ni. To kai tsaye za mu danna play ma'ana run kenan. To kamar yadda kuka gani ya ce shigar da sunanka misali a Ahmed, shigar da shekarunka misali 25, wani aiki kake misali noma. To kun ga bai nuna mana wani abu ba, ya dai bamu cewa mun yi running wannan code din successfully, ba wani error a cikin code din. To abin da nake so mu lura da shi ana shekara nau'i ne kuma ce variable ne wanda ya kunshi nambobi. To don haka kai tsaye za mu iya sa misali a nan int, ana za mu zo mu tattauna game da data types insha Allah. So amma kafin nan bari mu printing mu ga in zai ba mu ansa result din inda muke so. Sunanka suna, sannan kuma bari mu sa sannan kuma shekarunka, za mu kira shekara kai tsaye, shekarunka kuma mu sa shekara kuma sai mu sa string misali kai kuma ce kana aikin misali kuma masa aiki. An gafarci wannan document din da yake fitowa. To kana aiki kai tsaye za mu je mu run wannan code din mu ga me zai ba mu matsayin an samu. Za mu zo mu danna run kamar yadda muke gani ya sa shigar da sunanka a nan misali ni sunana Zaid Ahmed. Shigar da shekarunka misali ni shekara na 25. Wani aiki kake misali ni noma nake ko kuma misali programmer ne ni, programmer. Kamar yadda kuke gani ya sa mana sunanka Yazid Ahmed sannan kuma shekarunka 25, kana aikin programmer. To kun ga dai statement din dai bai yi yadda ya kamata ba, amma dai ya bamu ansan da muke so. To wannan shi ake kira da input function. Function ne wanda yake baka daman shigar da bayani da kanka a cikin terminal ko kuma in ce a cikin Python interpreter. To insha Allah da wannan ne zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. In kai sabo ne zuwa channel ɗinmu, ka daure ka danna mana subscribe button sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan ka kasance tare da mu a wannan channel mai albarka, don Allah kai likin bidiyon nan sannan kai share din shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka domin su ma su amfana. To idan kana tambaya ko kuma wani ƙarin bayani ko wani kuskure da kake gani ya kamata ka sanar da mu, za ka iya barin mana shi a can comment section ko kuma ku tuntuɓe mu a cikin social networks ɗinmu wanda suka haɗa da Facebook, Instagram, Twitter da sauransu a cikin description. To da wannan ne za mu ce Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.